ku sani wannan aiki na Hisba yana ɗaya daga cikin ayyukanmu. Wasu suna ganin kamar cewa wai me ruwan Hisba da kamo giya. To wanda yake jin haka ko yake ganin haka ya tsaya ya ji. Ita wannan giyar sashi na 401 wanda yake na penal code wanda aka amendment ɗinsa 2004 shi ya tabbatar da cewa shan giya a Kano, tallanta, dakwanta, sayar da ita, ta'amuli da ita haramun ne ƙarƙashin doka wadda majalisa ta tabbatar da hukuncin wannan doka. Sannan ku sani ita kuma kanta ita ma gaba ɗaya ita Hisba ba ƙungiya ba ce. Hisba ba ƙungiya ba ce, hukuma ce kamar yadda sauran hukumomin da ke ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jihar Kano ta kanta, wadda majalisa ta dokoki ta tabbatar